magana a lokaci. Daɗin yana cikin so wanda baya yi ba za ya gane ba. ba za ya gane ba. Beat Empire. Daɗin yana cikin so in ba ka yi ba za ka gane ba. Daɗin yana cikin so wanda baya yi ba za ya gane ba. Daɗin yana cikin so in ba ka yi ba za ka gane ba. Daɗin yana cikin so wanda baya yi ba za ya gane ba. So ruwan zuma kenan, farin ciki kenan, me yaye bakin ciki kenan. So jarabta ne, sinadari ne, wata halitta ce a cikin zuciyar mu ta zaune. Yana da aibu amma ni ban gane aibun ba, dan na samu sahiba kyakkyawa. Ni na samu sahiba kyakkyawa. Cikar muradina, me kula da sashina, kai ne ka fara harbina, ka sace kalbina, ka fi san sinadarin ƙauna, ka sa na ji a duniya ba wani sai kai, ka sa na ji a duniya ba wani sai kai. Ban zamar soyayya to ya ba za na zauce ba. Farin cikin soyayya na sani ban san bala'in ba. Idan ka fara shi to tabbas ba za ka daina ba. Duk wanda baya soyayya to ba za ya gane ba. Kamar ki bebi na a ƙasan nan ba za a samu